tantirine ah tantirine tantirine tantiri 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 lafiya ka kwanta anan ko baka da lafiya ne amma wannan mahukaci ne kai wannan amma kai mahukaci ne ko kai mahukacin ina ne kai ka zo ka tare mana hanya da Allah mala da a ce dukkanin wani dan adam ya san kaddarar da take bibiyar sa a rayuwa da ko kofar gida ba zai iya takowa ba kamar yana kake nufi ni yanzu Allah mala ka tsaya kan wajen mu huta na gama aiki na so rana mai gida ka gama aikin ka zaka iya zuba ta amin ya wani wani ne ma girman Allah ka dan Allah ka bani da raina dan girman Allah in kudi kake so wallahi zan baka alhaji ina jin ka kudade abin so ne a rayuwata wannan ne haka yake amma a yau na fi buƙatar rayuwarka akan su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah dan annabi idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan uwa mace uba ko sarki yana bidar mama ta amma iya tunani na wannan shine karo na uku wanda zan tambaye ka wai shin wa'innan wa'inda ka kashi me ye dalilin kashe wa'innan mutane hudun da kai wa
in dan Allah mai gida ka yi hakuri mai gida na rantse da ubangijin da halitta annabi Adam ba uwa ba uba duk wanda ya karasa kansa a cikin wannan lamarin sai ya zama cikon nabiyar wanda zan ba wa kasa ajiyar su koda kuwa kai ne zan kiyaye mai gida in Allah ya yarda ba zan kare shiga gonarka ba sarari sarari aga da gero gel a jamar kuni ya abin da kace roje kai ce ga shiga hankalin kasha kuwa mafi kuma yana da sarki yana bidar mama ta wata gari ita ce da sannarin tarbiyar mu idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan mu Hassan ita jarabtar rayuwa Hassan kowa da irin nashi sanadin hudubar uwa shine ya rude shi ban waya na wacce ta yo sannade gashi ba ta kenan ke ba za ta ji kinki ba da ka daukan wayar zan fada da ni ma ya siyo mata shikenan ba ni ma na ga wanda ya taba mun ta kai ma ka je ka fada wa dadi ya fada maka tantiri tantiri over control sa tantiri yes sa nan ne ne fa mun waye gari da gawar wani matashi tantiri kayan jikin sa sa milik kalo ne tantiri akwai hula to yana da gemu dai yes sir okay sir an gama sir okay sir ga munan sir tantiri permission to carry on sir thank you sir okay tantiri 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 rayuwa kowa da irin nashi sanadin hudubar uwa shine ya rude shi wallahi kawai mun tashi muka yi wannan ba kwanciyar hankali kowa a tsorata yake subhanallahi ni kuma ya faru Allah dai sa ba ni mun abun bane to da sauki dai za a ce tunda babu wanda ya mutu ɗan fashi ne suka shigo wannan jiya da dare suka shiga gida har takwas daga ƙarshe suka shiga gidan Alhaji Abbas suka soke shi danka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ka ji rashin imani ba ma rawa mutum da dukiyar sa ba yama godan an basa da ransa mutane da yawa sun yi zaton Alhaji Abbas ya mutu sai da ya awa uku a soma a asibiti kafin ya farko kai Allah ya bashi lafiya kwanan nan fa naga an ce an kashe abokan sa har biyu kuma kashi shi ma an bi shi har gida ne Allah ya sani wata gari ita ce da sannarin tarbiyar mu idan ba ta lafiya zaka kasa gane kan mu uwa mafi uba ko sarki yana bidar mama tai abinda nake so da kai so nake kai iya bacin kokarinka wajen gano mana mafakan wa'annan bata garin okay sa domin ya kamata mu yi kokari domin ganin mun kawo karshen su saboda bai kamata a ce muna wannan garin a ce wai ƴan tsirarin mutane sun zo suna nema su addabi wannan yankin ba dan haka tunda na dawo aiki ya dawo zamu aiki yadda ya kamata kuma kamar yadda muka alƙawari zamu aiki tsakanin mu da Allah to zamu aiki tsakani da Allah insha Allah ranka dade dan muna iya kokarin mu
saboda miyagun guda biyu ne su kuma suna da ƙarfi suna da hadari sosai amma insha Allah za mu hada ƙarfi da ƙarfe mu san ya kokarin da zamu yi tunda Allah ya dawo da kai lafiya sai mu san yadda zamu kullu musu insha Allah sa kuma kamar yanda ka faɗa wannan ba wani abu bane ba wani abin da za su iya yi so dan haka zamu musu mamayen su zanyi kuma za su sha mamaki zamu ba su mamaki saboda wallahi ba za mu musu wasa ba okay mu je yanzu insha Allah kuma za a yi abin da ya dace amma gaskiya Alhaji ka auna arziki sai dai Allah ya kare mu ya kuma shiga tsakanin mu da wayannan mutanen amin Alhaji Ahmad wato ai idan mun mutane na wasu manya kwata kwata ba su da imani ba su da imani ko kana lafiya amma fa ni Alhaji akwai abu da yake zargi gaskiya don wannan abin yayi yawa gashi yanzu ya zo kanka ai lai ba wani abu zargi a wannan tunda ai mariya gidana suka shiga kuma sai shi gidaje da yawa ko Alhaji kenan tabbas ina ne tabbatar ma idan kai kadai suka zo sun shiga sauran gidajen ne dan kawo da kwankwanta kashe ka da suka yi niyyar ni anya lai a wannan abin da zai iya faruwa haka ko tabbas Alhaji ni akwai abin da nake zargi tantiri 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 kai kana ganin kai mai tunanin kanka wannan tabbas Alhaji ka tsaya ka lissafa dan kai kadai suka zo anya kuwa Alhaji Ahmad lamarin nan yayi kama da haka gidanka ne gida na karshe da suka shiga kuma kai kadai suka yi wa rauni tabbas Alhaji magana ka gaskiya ce amma kai ne kake zargi akan yawa to yau akai buri ka ba mutum Allah ya saba aliniya Allah Allah ya saba aliniya Allah yana bidar mama tai Roke ta maganin maza, maganin marasa kunya. Tabbas maganin ka gaskiya ce. Yan fashi sun shiga unguwar Marko. Sun kai mu abun harin kawawura. Sai dai lamarin da sauki tunda abun bai gangara ba. Ni gaggawa ci yar koko badan durin kwannan ka. Ni Jamus bata kasali din gabawan jihadi. Ni na sani. Abin da yake rabon ka kuskure ne wani ya hada hanya da shi. Kun ku haye kuskuren hadawa kamar yayin su ni kirayuwar sani. Shaleli, eh mai gida. Wala mu aure sa ta jawalanka. Kace ina neman shi maza maza. Hakan ma wanda suka yi kuskuren shiga cikin wannan lamari. Da gangancin taba Alhaji Abbas. Wallahi sai an binciko min suna ba wa kasa ajiyarsu. Kolo min shi. An gama mai gida. Gida mun awar wasa ta jawalar. Tanti. Hello? Tantiri ne. Awar wasa. Tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri. Sai mai gida. Ya ji kira ku sa ya ce yana nan tafi Nadis in gama aiki in cikin ki yayi kyau zaki iya zuba ta ko da shi ki zauna a saman cire zan koyo ki ta jawala ki to shi kiran sarauki uban maza a koda yaushe a shirye nake akan jiran bukatar ka Thank you as a water.
tantiri. Oh, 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 tantiri. Tantiri, tantiri. Sunana Sadiq kuma ina ɗaya daga cikin jami'ai na fararen kaya da aka kawo su wannan yankin
domin ganin kawo ƙarshen wannan bata gari da suke addaban wannan yankin. A idan ba za ki damu ba, zan so in bayyana miki wani kuduri da yake cikin zuciyata. Ka ce min kai ne wanda kake so ka shiga tsakanina da masoyina. Masoyinki? Ni na san wani masoyinki da ni ai ban san wani masoyinki ba. Kana nufin ka ce duk abin da ake a garin nan baka sani ba, duk garin nan waye bai sani. Turu. Haba baiwa Allah, da mutuncinki da komai a cikin tsaya kina kuren mutum irin Turu. Duk garin nan waye bai san Turu gurbataccen mutum bane. Dan ta'adda. Amma a ce ke ki tsaya da mutuncinki, duk wanda ya ganki ya san gidan mutunci kika fito. Amma ki tsaya kina kula gurbataccen mutum irin Turu, ba girman ki bane, ba mutuncin ki bane. Da kin ban dama da na gaya miki kudirin da yake cikin zuciyata. Haba baiwar Allah, ba mutuncin ki bane. Kuma insha Allah shi zan aura. Dan haka sai dai ka je ka zaga kai gaba, amma dai anan baka da sa'a. Haba baiwar Allah, ki yi tunani akan irin wannan kudirin naki. Ya kamata ki yi tunani, sannan kuma ki yi tunani akan abin da nake kokarin in fada miki. Amma ki rasa wanda zaki kula, ki rasa wanda zaki saurara sai gurbataccen mutum irin Turu, wanda duk garin nan ba wanda bai san Turu gurbataccen mutum bane. Amma a ce mu Turu tsakanin mu da shi, ai haidai ya shiga hannun mu mu kama shi. Kaman ya ina mai gida ya tafi ne, ban gane ina uga ba. Kin ban aje shi ne ko ko aje ni kika ina miki gadin shi? Kallan gahara tun kai, wallahi matsala ce da kai. Kai ma ka san in ka ganna ayar ka ce ko kuma in na karu kowa ya karu. Aha ba dai. Yau wai ai gidana. Ke fa in dai aka ganki dama an san karuwa ce. To fe samun in ji. Kai kuma sarkin gaggawa. Ba zan faɗa maka komai ba, sai ka faɗa mu inda ne ka je. Ke kin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta kodi. Oga ya shiga alwa kuma kin san baya fitowa sai da jini. Kana nufin yarinyar nan bata rabu da shi birtin mutum da nayi mata? To ni ma muna zaune kawai naga ta kira shi ya tashi ya bita. Kuma kin san sunan Hajiya ne da ita. Shi yasa ma yake bi mata. Tabbas yarinyar nan ta gama ƙuriya haƙurina. Wallahi zan nuna mata iyakarta. To wai ke tsakaninku soyayya san shi kike yi ne? Ai ba soyayya kuke ba. Shashasha. Shashashu dai. Ni za ki gaya wa shashasha. Anana ma. Na faɗa maka har idan muna tare to ka hutar da aljihunka ko menene ni na dauke maka nauyin sa. Ni abun kunya ne a waje na. A ce wata gulama ce take biya min kuɗi ko take daukan nauyi na idan muna tare da ke kake ƙare min irin wannan. To ranka daɗe. Yanzu dai kamar yanda ni alƙawari na cika da nace inda na dauke ka tashi nan na dawo da kai. Yasan me za a yi? Juyawa za ki. Kada mu jira tare jama'a su sa mana jiya mu su dauka cewa akwai wani abu tsakanin mu ki juya kawai. To menene? Wanda zai ganin mu ma ya gan mu tare da kai mana tunda ni ina son ka ba abin da zai. To Allah da haka. Ni da Baru yayi gabas na yi yamma ba na Baru. Baru na dama ne a rayuwata a yanda nake cikin wannan kadamin. Idan kina son gaisuwar mu ma ta ci gaba kake kare mun maganar Baru. Kike kare mun maganar Baru. Sai na yanke ta. A'a.
tunda ma har na samu lagon ka da ka fara min magana to sai ma na biyo ka tantiri oh tantiri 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 ya gaye ni tantiri na kusa dukowa yankin na oh tantiri gani nan zuwa ina kan hanya tantiri ne tantiri ne eh kamun da fara lamta ma bulle a wannan kuma tun naka dama na ga akwai anan ban da kaka bawon waya ne na ga wani ko aka umba ina zuwa ya zara ban ke ya zara ke da shi a bara na kwace waya sa barawo ne wala tuwa wai babu kunya bane wa ajan mu da mun wannan ko kai magana ne ta kama kanna har ka tafi Allah ya na san waye roget ka san shi amma ciwo ga dinka tambaye shi na san ya san ni ciwo ga dinka tambaye shi ya san waye ne Allah ni ne na roget ga ce manyan mu ne ana ci na san ta kara sai da albasa ne shi shi ne nace ba zan zo in kama wannan na san ta akwai kaifi insha Allah zaka ci digi da su sai yanzu ga daga kawan Allah zan karbi wannan jakar ba to ita kuma ukar ba ga ta duk ba zan karba ba akwai wata presiduwa da zaka bi kafin ka kawo min na baka awa 24 na rantse da ubangijin da ya halicci annabi adam ba uwa ba uba idan ba ka min wannan takar ba ni ban san ka cin awa 24 ba eh ya da na san wallahi sai na ba ƙasa ajiya ka kana tare da uka adam wannan ba ware wallahi ni ka an zato ba yana ka ware haka ce ware ka an zato in tafi go ka je ka bi wannan presiduwa tantiri ne tantiri ne tantiri ne tantiri tantiri na san da kowa ne ya rage ba na hiki kanina wa san ba bari kuma yi shi kuwa kuma kenan ne ne salam babba da Tantiri.
tantiri. Oh, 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 tantiri. Tantiri ne. Ah, tantiri ne. Tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri. Biyu yaran da nayi shine babban kuskuren da na aikata a rayuwata domin silar hakan ne yasa na samu matsala da iyali na kuma silar hakan ne yasa na aje aikin dan sanda ba tare da lokacin da taya ta ne sanadin hudubar uwa shine ya rude shi dan Allah yana dan kamar da labarin da take da shi ba ta ne kawai saboda ina daga miki kafa sai munafuka uwar take munafuka sai na gurgurar ki wallahi this is nonsense daga yau sai yau idan na kuma ganin yaran kafasa a kofar gidan
menene makomar yayanku yayin da kuka tilasta su akan bukatun zuciyarku samun mutum irin Alhaji Sani zai wara ki jira lokacin ki yazo da Allah ki daina min girin wannan me yasa kike min girin wannan gurgurun wajen awadi ni har na manta da shi kana danawa kai wallahi kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala ko dai kada ku shafa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa a tashar Gidan Gala TV.